Hay que decir algo. Ya, kowa da kowa, ina fatan duk kowa lafiya. A duk kowa lafiya, kallon sai alkhairi da yawa. Alhamdulillah, ya duk malaman da kowa da abokan arziki. Duk kowa lafiya, kallon Malam Bello yana alhamdulillah. nan ƙalau. Lafiya, kallon yake. Ina man sani Argungu. Sani Argungun na nan lafiya, kallon To. jiya ma mun gaisa da shi. Okay. Har ma Sheikh Albani ya zo mun gaisa. To, Malam Yusuf Ma'azu Albani ba. Eh, Sheikh Malam Yusuf Albani, Allah kan sarki, gudanar ka duba kai. Allah sarki, ya yi kyau sosai wallahi. Wallahi, ya zo mun gaisa. Ya, kowa da kowa. Kai, ka ce malam ya Allah zo. sama, Aminu na ne, ka san aboki na ne tare muka tashi, na gaya mako? Eh, ba shakka ka gaya mun sosai. Kuma Ina da. almajirin mahaifiyarka ba? Eh to, ana ce almajiri tuna dai, karatun dai irin dai na ƙunan, Allah sarki. haka ne, haka ne malam. Ai, ka san duk malami bai kamata ya zama mai girman kai ba, gari ƙasƙantar da kan cewa wane malami na ne, wane na ya yi karatu guri na, ai na yi karatu wurin shi. Haka ne. Ai, tun da ta koya masa, ai dole shi is recognized as one of his. A yana yana da shakka sosai, a yana da shakka ta. Allah sarki, Allah sarki. Wai dan yi tattaunawa da shi haka. Allah sarki, okay. Har akan issue din na is it inna masala Isa inda Allahi. Ka masali Adam Eh. khalaqahu min turabin thumma Eh. qala lahu kun fayakun. Eh. Ya kuma ce Ƙarshe alam aku min rabbika mayar fala duka takun min Allah ta al-mumtarin. kunan min wala kunan min fala ta kunan min mintar Eh, haka yake. shine mun dan tattauna da shi, ya ce mun me na fahimta akai, sai ce today ni a dan gantun fahimta ta, an ce kamar misalin Isa ne, kamar misalin Adamu ne, haka ni a guntun fahimta na za ka ce misalin Isa kamar misalin Adamu ne. Khalaqahu min turab, na shi wannan hula ce jamiri ne, ina gani ila Adamu, ya ce a ila Yus abun nan ila Isa ne. To, shi ne ce to. To, na ce ba da mu kasan ba na ja. Me yake so ya ce? Eh, ce Isa ma an khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Eh, ya ce Isa ma shi ma da aka ce kawai inna masalan Isa inda Allah, masalan Isa ga Allah ka masalan Adamu, misalin Adamu ne. To, nan magana Adamu ya kare, an bada misalin Adamu ke. Okay. Khalaqahu min turabin, shi ma Isa an halicce shi daga turab ne, thumma qala lahu kun, sannan aka ce mashi kun zamo, fa yakuna, sai zamo. To, wannan tunanin ko fassarar ba daidai ba ce. Haka ne. Abin da ya faru ita wannan ayar, wato tana cikin izu na 55 ne, izin kula unabbi'ukum, cikin Ali Imran sura 3 mai ayoyi 2. Haka ne, daidai aya ta 59 ce inna masala Isa inda Allah kama masala Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Alhaqqu min rabbika. Yawa, to dan a gane karatun da kyau, ni zan ɗauko ku ne in mayar da ku baya. To, za ka bai ruwa. Eh, mu koma daga can daidai kan aya ta 42, za a ɗauko karatun. To. A aya ta 42 abinda Allah ya ce wa iz, yayin da qalatil mala'ikatu ya Maryamu inna Allaha astafaki wa taharaki wa astafaki ala nisa'il alamin. Haka ne. Ma yayin da mala'iku suka ce ke Maryamu, lalle Allah ya zaɓe ki, ya tsarkake ki, ya zaɓe ki akan sauran matan duniya. Haka ne. Aya 43, ya Maryamu kunuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'in. Ke Maryamu, ki kaskantar da kai ga Allah mai renanki, ki sujada, ki ruku'u tare da masu ruku'u. Ka rike wannan kalmar ukunuti, ki kaskantar da kanki, da ita zan bada ansa a ƙarshen magana ta. To, shikenan. Aya 44 ya ce zalika min amba'il ghaibi nuhihi ilaika, wannan labaran gaibu ne muke maka wahayi kai annabi Muhammadu, baka nan akai. Wa ma kunta ladaihim idh yulquna aqlamahum ayyuhum yakfulu maryam wa ma kunta ladaihim idh yaktasimun. Fi dhikra lakal malaikatu ya maryam inna allaha yubashshiruki,
yayin da Allah mala'iku suka ce ke Maryamu lalle Allah yana miki bushara bi kalimatin da wata kalma minhu da gare shi ismuhul masihu sunan wannan kalman almasihu isa ibn maryama wajihan fid dunya wal akhirati wa min al muqarrabina wa yukallimun nasa fil mahdi shi isa yana magana da mutane fil mahdi wa kahala wa min as-salihin qalat sai tace rabbi ya Allah ana yakunu li waladun taqaqada zai samu gare ni wa lam yamsasni basharun gashin namiji bai shafe ni ba qala sai yace to ai kadhalika Allah yakhluqu ma yasha haka Allah ne dinan ke ke halitta abin da yaso idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun kun Allah ya hukunta al'amari sai yace da abun zamu sai izamu yace wayu allimuhul kitaba wal hikmata wat tawrata wal injil Allah yana faɗa da Annabi Isa littafi da hukunci da at-taura da linjila wa rasulan ila bani isra'ila kuma dan aike ne ga bani isra'ila da yaje gun bani isra'ila to kaga magana ta zo har Annabi Isa ya girma yace anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum sura 3 aya 49 yace lalle na zo muku da mu'jiza daga Allah mai renanku anni akhluqu lakum min tini ni ina muku ina yin halitta dan ku daga yunku ka hay'ati dairi kamar sifa ta tsuntsu fa anfuku fihi in yi busa a cikin sa fa yakunu tsairan sai ya zama mai tashi bi idnillahi bi idnin Allah wa ubri'ul akmaha wal abrasa wa uhyil mauta bi idnillah ina warkar da makaho da gurgu kuturu mai albaras ina raye matacce da idnin Allah wa unabi'ukum bima ta'kulun wa ma tadakhiruna fi buyutikum ina ba ku labarin abinda kuke ci da abinda kuke ajiyewa a gidajen ku inna fi zalika la'ayatan lakum in kuntum mu'minin lalle a wannan labari akwai mu'jiza a gare ku in kuna da imani to musamman wannan aya ta 49 wancan karatun na inna masala isa ba zai fito fili ba sai an karanta aya ta 49 nan sarai waɗannan ayyuka da waɗannan abubuwa da Annabi Isa yayi na mu'jiza da abun burgewa waɗanda da ba a samu mai yin irin su ba shine dalilin da yasa mutane a zamanin sa suka fara rade radin shi dan Allah ne wasu suka ce shi Allah ne suka yi upgrading din sa ya samu divinity ake kiran sa da allantaka ko dan Allah ko Allah ko wani part na Allah hakan to muka ci gaba da aya ta 50 wa musaddiqan lima bayna yadayhi min at-taurati wa musaddiqan lima bayna yadayhi min at-taurati wa li'uhilla lakum ba'dha alladhi hurrima 'alaykum wa ji'tukum bi ayatin min rabbikum fattaqullaha wa atiuni hakan ina mai gaskata abin da yazo kafin ni na at-taura kuma zan halalta muku wani sashi na abin da aka haramta muku wa ji'tukum bi ayatin min rabbikum nazo muku da mu'jiza daga Allahnku ku ji tsoron Allah ku bi ni inna allaha rabbi wa rabbukum fa'buduhu lalle allah shine mai reno na mai renan ku ji tsofai ku bauta masa hada siratul mustaqim wannan shine tafarki madaidaici to falamma ahassa isa minhumul kufra tare da duk wancan wa'azin falamma lokacin da ahassa isa minhumul kufra annabi isa ya tsinkayo ya hango ya fahimci kafirci daga gurin mutanen kafircin shine sun juya baya suna mai da shi a matsayin shi allah ne Allah sai ce man ansari ila Allah wa zai taimake ni zuwa ga Allah qala al hawariyuna sai hawariyawa suka ce nahnu ansarullahi mu ne mataimaka Allah amanna billahi mun ba da gaskiya da Allah wa shahadu anna muslimuna kuma ka shaida cewa mu musulmai ne suka ci gaba da cewa rabbana amanna bima anzalta wattaba'na ar-rasula faktubna ma ash-shahidina wa makaru suka yi makirci wa makara Allah Allah ya yi musu makirci wallahu khairul makirin izi qala Allahu ya Isa mun fara towa kusa da inna masala Isa din da kuka kawo ba 55 izi qala Allahu yayin da Allah yace ya Isa kai Isa inni mutawaffika ni mai karban ranka ne dan ya gaya wa mutanen sa fa shi ba dan Allah bane da suke kilemin shi kansa Allah zai karbi ransa in na karbi ranka wa rafi'uka ilayya ni mai daukaka ka zuwa gare ni ne wa mu dauki ruka min allazina kafaru ni ne tsarkake ka ne daga sharrin kafirai hello ina jin ka mallam wace kuma waja'ilul ladzina taba'uka ni ne sanya waɗanda suka bi ka ne fawqal ladzina kafaru sama da waɗanda suka kasar da ila yawmil qiyamati hadda ranar alqiyama summa ilayya marji'ukum sanan zuwa gare ni makomar ku take hakkai din fa ahkumu bainakum ne hukunci tsakaninku fi ma kuntum fihi taktalifun cikin abin da ku kasance kuna sassabawa menene sassabawar shine waɗannan sun ce Isa
mutum ne sun yarda, waɗannan sun ce dan Allah ne, waɗannan sun ce Allah ne. Shi ne ainihin inda ake ta matsalar suka samu sabanin. To nan ma ka rike fi ma kuntum fihi taktalifuna dinnan, ita ma zan yi ki reference da ita. To fa amma allazina sai Allah ce to amma waɗanda kafaru suka kafirta din, fa azibuhum azaban shadidan, zan musu azaba azaba mai tsanani, fi dunya wal akhirati, a duniya da lahira, wa malahum min nasirina, kuma ba su da wanda zai taimake su. Wa amma allazina amanu amil salihati, su kuma waɗanda suka yi imani suka aikata aiki na ƙware, fai wa fihim ujurahum, Allah zai cika musu ladan su, wallahu la yuhibbu zalimina, Allah baya san azzalimai. Hakan Allah yake da annan Muhammad, to zalika wannan na taluhu alayka, abinda muke karanta maka ne min al ayati wa dhikril hakim, na ayoyi da kuma zikiri na hukunci. To yanzu sai Allah zai warware gaba ɗaya controversies din. Sai yace inna lalle masala Isa, misalin Isa, kwatankwacin Isa, ka gani? Ba a guri na ni da kai ba, inda lahi a gurin Allah. Misalin Isa can a gun Allah, kama sali Adam kamar misalin Adam ne. Wato ku waɗanda kuke cewa Isa ɗan Allah ne, ku waɗanda kuke cewa Isa Allah ne, you are wrong, ba daidai kuke ba. Matsayin Isa a gurin Allah irin matsayin Adam ne. Wato yadda Isa yake bawa, haka Adam yake bawa. Yadda Adamu ba Allah bane, ba dan Allah bane, Isa ma ba Allah bane, ba dan Allah bane, matsayin su daya. Misalin Isa a gurin Allah irin misalin Adamu ne. Idan ku kace zancen halittar Adamu da Isa ne iri daya, dissimilarities din ba za su, wato babu ta inda Isa da Adamu ma suka yi kama, because Adamu da ƙasa aka yi shi, Isa cikin sa mace ta ɗauka. Adamu ba shi da uwa irinsa, Isa yana da uwa mutum irinsa. Adamu ba a yi naƙudarsa ba, Isa an yi naƙudarsa. Adamu ba yana yaro bai san yarinta ba, Isa ya yi rayuwa ta yarinta, an ɗauke shi an goya shi, ya girma ya yi rarrafe ya yi tatata, duk normal hanya irin wacce yaro mutum ya ake haifarsa ya girma, Annabi Isa ya bi ta. Amma Adamu ƙasa aka kwaɓa aka yi shi aka busa masa rai, ya kama tafiya. Babbansa ana yinsa da aka busa masa rai, aka ce mala'iku shi masa sujada. Waɗannan abubuwan suna nuna da Adam da Isa ta fuskar halitta ba ta inda suka yi kama kwata. Amma inda suka yi kama guri ɗaya ne, Isa ana ce masa Allah ko ɗan Allah. Allah ce to inna masala Isa, lalle misalin Isa, ga wata kalma can, you underline it, inda lahi, ba a gurin mu da muke karatu ba, a gurin Allah ne misalin Isa din yake, kama sali Adam kamar misalin Adam. To tunda an yi zancen Adam, yanzu sai ce khalaqahu min turabin, an halicce shi daga ƙasa shi Adam. Idan mutum ya ce khalaqahu, wannan lamirin na Isa ne, to ya yi gwari, because ka'idar larabci khalaqahu, hu ɗin nan abdamiru ne al'aid, damiri ne a'idi, shi ko damiri wato accusative pronoun, so no, accusative objective pronoun a turanci. Khalaqahu ka'idar larabci ta ce abdamiru ya'udu, shi lamiri wakilin suna ana mayar da shi ne zuwa ga sunan da yake kusa da shi. Don haka inna masala Isa inda laika masala Adam, Adamu ne a kusa da lamirin khalaqahu, don haka khalaqahu din nan ya halicce shi shi Adamu ɗin, min turabin daga ƙasa, kuma ayoyi da dama sun tabbatar da Adamu da ƙasa aka yi shi. Yace kuma sa'annan qala lahu kun fayakun, Allah ya ce da shi kasance, kuma ya kasance shi Adam. Shi kun fa yakunu ta Annabi Isa ga ta can mun baro a aya 47, qalat rabbi anna yakunu li waladun wa lam yamsasani basharun, qala kadhalika Allah yakhluqu ma yasha'u idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fa yakunu, kaji ta Isa. Amma wannan ta Adamu ce, shi Isa ma gaba yace alhaqu min rabbika fala takun minal mumtarina. Now
yanzu na ce ka rike wata kalma ita ce ya Maryamu kunuti li rabbiki kunuti din nan lafazin kunuti din yana nufin ki kaskantar da kanki to idan ka je suratu taharim wato sura ta 66 a cikin alqur'ani aya ta karshe a sura ta 12 kuma ita ce aya ta karshe a izu na 5 izin yusabbihu yace wa maryama binata imran allati ahsanat farjaha fa nafakana fihi min ruhina wa saddaqat bi kalimati rabbiha wa kutubihi wa kanat min alqanitina ya maryamu kunuti haka ne yace da maryamu yar gidan imran wadda ta tsara farjin ta fa nafakana fihi muka yi busa a cikin farjin min ruhina daga rayinmu wa saddaqat bi kalimati rabbiha Maryamu ta gaskata da kalmar Allah mai renanta wa kutubihi da littattafan Allah mai renanta kuma ma wa kanat min alqanitina Maryamu ta kasance cikin qanitina masu kaskantar da kansu ga Allah kaga shine can aka ce ya Maryamu kunuti sannan wannan yana nuna da wato ta dauki ciki na Maryamu ta yi ciki me zai kara tabbatar da haka in ka dauki labarin ta a suratu Maryama sura ta 19 tun daga kan aya ta 16 وذكر في الكتاب مريم ابن تبدت من اهلها مكانا شرقيا فتكذت duk in ka tafi ka tafi ka tafi a keje in ka je ne yawa to daidai aya ta 23 Allah yake abinna ta 22 yace fahamalatu fanta badat bihi makanan kasiya ta dauki cikin sa ta tafi da shi guri mai nisa aya 23 tace fa aja ahal makhabu sai na kuda ta jawo Maryamu ta kai ta ila jizin nakalati gurin wani kututturen dabino wannan yana nuna an yi na kuda kan a haifi Isa cikin sa akai na kuda aka haife shi qalat ya laita ni mintu qabla hadha wa kuntu nisyan mansiya fanada ha min tahati ha Allah ta hadani kadija ala rabbuki ta take sariya wa huzi ilayki bi jizin nakalati tusaki da alayki ruta banjaniya in ka tafi ka tafi ka tafi lokacin da aya ta 27 fa atabbihi qaumaha tahmiluhu ta je wa mutanen sa tana dauke da shi annabi Isa an yi cikin sa an yi naƙudar sa an haife shi gashi an dauko shi an zo da shi alu suka ce ya Maryamu laqad ji'ti shay'an fariya ya ukuta haruna ma kana abuki imra'a sau'in wa ma kanat ummuki bagiya fa asharat ilayhi ta nuna shi qalu suka ce kai fa nukallimu man kana fil mahdi sabiya ya zan yi magana da wanda yake akan tsumman goyo yana dan kankani kaga wannan dukkan yana nuna irin rayuwar da annabi Isa yayi yana jariri tun daga samun cikin sa wadanda baka da inda zaka nuna Adamu ma haka akai dan haka Adamu ba ta inda yayi kama da Isa Isa ba ta inda yayi kama da Adamu in terms of halitta irin kamar misalin guda ɗaya ne inda Allah a gurin Allah ne misalin yake Allah ya halicci Adamu da ƙasa kamar yadda shi ya halicci a Isa ta hanyar Maryamu da kai ciki duka su biyin halittar su akai ba Allah a cikin su ba dan Allah a cikin matsayi ɗaya a gurin Allah idan muka ci gaba a can suratu Maryam din kala annabi Isa saboda claiming da mutane suke cewa shi Allah ne ko dan Allah sai yace inni abdullahi ni bawan Allah ne Adamu ma kuma bawan Allah ne kaji inda suka yi kamar yace ataniyal kitaba Allah ya ban littafi waje alani nabiya ya sanya ni annabi waje alani mubarakan aina ma kuntu ya sanya ni mai albarka duk inda na kasance wa ausani bis salati waz zakati ya yi min wasiya ne sallah ne zakka ma dumtu hayya mutaka ina rayi wa barran bi walidati kuma in yi biyayya ga baba ta Adamu ko bai da baba yace wala mai ja'alni jabbaran shaqiya bai sanya ni mai tsaurin kai marshen arziki ba wassalamu alayya yawma wulidtu aminci ya tabbata gare ni ranar da aka haife ni Adamu ba haifarsa akai ba yace wa yawma amutu da ranar da zan mutu wa yawma ubu'asu hayya da ranar da za a tashe ni rayi sai Allah yace zalika Isa ibn Maryama wannan shine Isa dan gidan Maryama qaulal haqqil ladhi fihi yamtaruna qaulal haqqi magana ta gaskiya allazi wanda fihi a cikin ta yamtaruna suke ta kokonto shine waccan zancan na Ali Imran da yace fa ahkum bainakum fima kuntum fihi taktalifuna mai hukunci tsakanin ku dangane da abin da kuke sassaba wa juna shine wannan su ce Allah ne wannan su ce dan Allah ne a aya 34 a suratu Maryama yace zalika Isa ibn Maryama wannan shine Isa dan gidan Maryam qaulal haqqi magana ta gaskiya
ɗane na Maryamu ba dan Allah bane bawa ne na Allah haifarsa aka yara yi kuma zai mutu allazi fi tamtarun ma kana lillahi baiwa ga Allah an yattaki zamin waladin ya rike da subhanahu sarkiya tabbata gare shi domin izaka ba amra idan ya hukunta al'amari fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun Isa ya ci gaba da cewa wa inna Allaha rabbi wa rabbukum fa abuduhu hadha siratun mustaqim ya kuma ce fakatalakul ahzabu min bainihi sai aka san kungiyoyi suka sassaba wasu sai Allah ne wasu sai dan Allah ne a ƙarshe dai fa wailu lil ladina kafaru min mashhad yawmin azim azaba ta tafi daga wanda suka kafirta daga mashhad na yayin nan wanda yake babba to kaga wannan shine magana ta gaskiya a inna masal Isa inda Allah kama sali Adam misalin Isa a gurin Adam kamar a gurin Allah kamar misalin Adam ne gashi nan sai kallakahu Adam abin din la fahimta eh shi Allah eh zuha mitta na ce a mitta na dabba irin doki da godiya da halittar mutum da halittar da halittar sama da kasa ga Allah duk ɗaya ne kwarai ma saboda abin da ya sa eh aiki din kona ko da ce abin ya kasance da yake shi kan tunci ko sai eh ba zai yi ce ga hanya da kwarai ko kuma abin da zai tabbatar da wannan magana taka ta cewa da halittar sama da ƙasa da dabba da kare da doki da duka iri ɗaya ne sura ta 6 suratul an'am daidai aya ta 38 ta tabbatar da haka Allah ya ce wa ma min dabbatin fil ardi babu wata dabba a doran ƙasa wala da'irin ko tsuntsu ya iru bijana haihi da yake yin tashi da fukafukansa kaf sai Allah ya ce illa umamun amsalukum face al'ummomi ne amsalukum misalanku irinku yace ma farratna fil kitabi min shay'in thumma ila rabbihim yuhsharuna sa'annan idan ka koma tun daga zancan kunfai kune ne duka kowanne magana ce ta in Allah ya nufin abu idza arada an ya qula lahu kun fayakun in Allah ya nufin abu sai yace da shi kasance sai abin ya kasance amma magana ta gaskiya da Adam da Isa ta bangaren halitta ba su yi kama ba kamar yadda da ni da kai da sama ba mu yi kama ba ta bangaren halitta ba mu duba mu halkace eh ka gani amma ga Allah da komai kowanne halitta ɗaya ne a gurin Allah ba sai ga Allah shi ke haka yake kaga yanzu idan muka duba ya sunanta suratul naziati sura ta 79 a cikin izin amma ai sai Allah ya ce ah a antum ashaddu khalqan am as-samaa yace bana ka gani saboda haka wannan yana daidai aya ta 27 a antum ashaddu khalqan am as-samaa banaha ya kuma yace la khalqu as-samaawati wal ardi akbaru min khalqin nasi saboda haka da halicci Allah shine mahaliccin komai da kowa dan haka a gurin sa duk duniyar da abin da ke cikin ta da abin da ke sama da ƙasa da abin da ke cikin su da abin da ke tsakanin su a gurin Allah duk ɗaya ne sunan su halittarsa shi ne ya halicce su dan haka ba shi da sa'a bai da aboki bai da tamka ba za a dauki wani ajingina masa ba ya faɗa yace sabbihi isma rabbikal a'la yace allazi khalaqa fasawwa shi yayi halitta kuma ya daidaita halitta a cikin aya ta sura ta 86 you know okay. So ta 87 to kaga wannan abubuwan su ne kamata mu duba da kyau sai mu gane kai waccan fassarar batai ba dalilin da yasa muka ce batai ba kuma akwai tambayoyin da shi malamin da ya fassara haka ba zai iya ansa ba misali tambayar farko idan ai da kalakahu min turabin annabi Isa ne aka halicce shi da ƙasa fine and good to wanda ya faɗi hakan ya yarda cewa Maryamu ta yi cikin annabi Isa ta yi naƙuda ta haife shi yana yaro ko bai yarda ba shi ne ainihin malai tambaya na ce to na tambaye shi ne ce to albani ne ba ne kasar aka ɗiba aka zuba a farjin ko kasar aka zuba ta baki ko cin kasar ta yi ta baki ko ta hanci ko ta ina to mun zo mu da shi sosai eh idan ka buka ba mu bi ne ce ne to da muna tare da malam Bello ne mu kira yawwa to malam Bello ko magana da kai je uwar kurki stable Maryama ka koma kamar yadda ka dawo da bukin nan eh muka dawo muke dani dalla dalla na ce to yanzu yanzu aka manta shin an halitta mutum ne
kasa shi ma yawa aka aika mala'ika ya riko shi yawa sai ya sanya mata saboda yace wannan shehin malikin da aiki safara eh ka san likita ne okay likita ne ko likita ne okay yace aiki halitta ne Allah na iya halitta ya saka ta a cikin kan Adam to yace to wannan wakati ne fa hida akai watannin tara ce warai kuwa saboda lokacin da Allah ya bayani ga shi ta sauki shi kwarai ta fita shi kuri mai nisa wace wala ba wanda ya san da binnin san gurin ko tsawon gurin ko kilomita ko mita nawa ne wannan haka yake idan ta hira take ta kai ta yi tafiyar wata tara kwarai da gaske har sai da ta kai ga inda na guda ta je ta tayi wasu kuma ta taho ta zo haka yake dauka yana jaririn nan an tako an taho da shi gida wata tara kwarai kuwa inda Allah bai faɗi cewa a yi mata wani hikima ba daga haihuwa ce ta gaza ta yi kusa kwarai kuwa yawa na ce Allah ya fara da wani ta yi tafiya kuma tafiya ce ta wahala wannan gaskiya ne wanda yake mutum har yana da nasani shi da ma ya mutu kwarai kuwa wani abin da mutum zai san da yake gigi kilama ne mun ne zai kashe na kuda ba wannan ga ma daji ya kai ne ga daji ya duhu ma ya sauri yace bari ya shiga cikin dajin ma shi ma ta mora bai kai ya mutu wannan gaskiya ne abin da na sani ne ci kaga abin da na sani da na ciki ni kan bai da da shaku ta fi akan wannan wannan bayani mala idan bai gane kuma kana ji ko mu za mu iya daukar maganar tasa shi malan din kuma mu fassara ta yadda mutane ma za su fahimci maganar tasa tana da kanshin gaskiya amma wata kila shi da ya fade ta bai ma san hakan take nufi ba wato zan iya furubin cewar Isa an halicce shi da kasa amma hanyar shine da ni da kai ma an halicce mu da kasa asumunin farko na cikin izu na 27 idan ya ayi wannan sura Quba suratul hajj sura 22 daidai aya ta 5 Allah ya ce ya ayyuhan nasu ya ku mutane kaga nan duk gaba ɗayan mutanen duniya sun mutanen duniya sai ya ce in kuntum fi raibin minal ba'si in kun kasance kuna kokonto ne dangane da tashin alkiyama to fa inna khalaqnakum min turabin hakika mu mun halicce ku daga kasa kaga ashe anan hadda ni da kai da annabi Isa duk da kasa aka yi mu amma abin da ake nufi asalin tushen mu daga kasa ne saboda uban mu shi ne Adam Adam ko daga kasa aka yi shi nana Maryamu ita yar gidan Imran ce ita ma kenan an bi sassala za a tarar da cewa ya ce ta gurin Adam ni ma kai ma haka kenan duk mutanen duniya asalin su daga kasa saboda Adam daga kasa aka yi shi da haka in yace Isa an halicce shi daga kasa sai mu ce amma muna da aya da zamu tabbatar da haka ita ce sura 22 aya 5 amma ba Isa kawai ba hanni har kai har shi malamin duk asalin mu daga kasa ne ba wai yawa kira nake mai an halitta haka nake to ba abin da zai gagar Allah amma bai ce haka ba bai ce haka nake inda yake da sai ce ya halicce shi shi ma ya tsara shi kwarai ba yake shi a bincin sai yake shiga cikin maryam sai ta shiga kwarai kuwa da gaske kwarai kuwa sai nake nace mai to kano kuma inda hikima irin ta Allah in ya so to da sai da ya halitta shi kamar Adam misali inda a ce kamar da yake ni kamace ta yas kamar yanda yayi tunda shi Adam ya ce da hannun shi ma ya mu waye da kai mutane interpretation da kuma correct explanation na abin da malami Ma'azu Albani ya faɗa shi ne cewa annabi Isa an halicce shi daga kasa saboda a suratul hajj aya 20 aya sura 22 aya 5 ga abin da yake kuma suratul mu'minuna ma izin kadablaha shi ma sumunin farko sura 23 aya 12 da 13 da 14 ma ta faɗa haka yace walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tinin kaga daga kasa aka yi mutum sai yace summa ja'alnahu sannan sai muka sanya shi nutfatan
ya koma halittar ake yin ta da dugon mani fi kararin makinin a cikin mahaifa summa kallakanan nudufata alaqatan fakalakanal alaqatan mubgata fakalakanal mubgata izaman fakasawnal izama lahama summa anshana kalkan akara fatabarakallah fatabarakallah kaga wannan yana nuna cewa lalle lalle Adam Annabi Isa ya shiga cikin wannan bangaren cewa da ƙasa aka yi shi asalin sa idan muka rifaratu Adam kamar yadda dani da kai da shi ma malamin duk da ƙasa aka yi mu haka ne wannan ita ce gaskiya amma ba wai specifically yace da ni da kai da shi duka da mani aka yi mu amma Adamu an yi shi da ƙasa Isa shi ma ƙasa aka kwaba aka yi shi wannan tunanin ba zai taba shiga ba as far as Quran is concerned ai miki ba kullata balle Quran mala mace bai kai kullata ba balle Quran mala aida ne larabci tattani akwai abubuwan da yawa da ban yarda da su ba a cikin shi yes wanda ban yarda a jirgin nasu wani abu da kawai na su ne zai magana ko wani abu ba shi Allah ka ga mai yiwa a ce nan Allah da ya ce kaza ya kamata akwai kaza ya kamata a ce kaza ko kuma akwai kaza ba ambata ta bane ba fito kuma a rubuce amma anan kaza ne yawo so da irin abubuwan nan ci to kaga barin kara maka yes. haske akan fassarar da yayi dan mu wayar da kansa ko zai yadda da wannan idea to gani a suratul kahfi sura ta 18 ka san akwai wasu guda biyu wasu mutum biyu da suka danyi jayayya masu gona din nan wato daidai kan aya ta 32 wa baribu lahum masalan rajulaini ja'alna li ahadihi ma jannataini min anabin wa hafafnahuma bi nakhlin wa ja'alna bainahuma zar'a kilta jannatayni atat ukulaha wa lam tazlim minhu shay'an wa fajjarna kilalahuma nahara wa kana lahu thamarun ya zama yana da ƴaƴan itatuwa shi wannan mai kudin fa qala li sahibihi sai yace da abokin sa wa huwa yuhawiruhu suna jayayya ana akasar minka malan nafika dukiya wa to shikenan sai yace wa da kala jannatahu wa huwa zalimun li nafsihi ko ya shiga gonar sa yana wanda ya zalunci kansa ale ma azunnu an tabi da hazihi abada wa ma azunnu ta qa'imatan wala iruddidtu ila rabbi la ajidanna khayran min hamun qalaba to a daidai aya ta 37 da wannan abu dan uwan nasa zai bashi ansa qala sai ya ci qala lahu sahibu sai sahibin nasa ya ci da shi wa huwa yuhawiruhu yana jayayya da shi sai ya ci aka farta yanzu ka kafirce billazi ka kafirce wannan wanda kalakaka ya halice ka min turabin da ƙasa summa min nutfatin sannan da dugon mani summa tawaka rajula sannan ya daide ta ka zama mutum lakinna huwa Allahu rabbi wala ushriku bi rabbi ahada kaga ashe wannan yana nuna yana ce masa ka kafirce wanda ya halice ka daga ƙasa tushen kinancan Adamu summa min nutfatin sannan halitta ta koma daga me daga mani kaga wannan ai abin a fili yake saboda haka in dai magana ce ta halitta kai ka sake duba suratul rum sura ta 30 ita kuma kana da biro kana da biro wala emarikiya kana rubutawa ko duk ban rubuta amma duk kana rike wallahi zan kawo su dalla dalla alhamdulillah suratul rum kuma kana ji ko daidai kan aya ta 20 sai Allah ya ce wanne suratul rum ita ce sura ta 30 aya 20 sai ya ce wa min ayatihi an khalaqakum min turabin summa idza antum basharun tantashuruna wani ayati yana daga ayoyin Allah an khalaqakum Allah ya halice ku min turabin daga ƙasa kaga duk mutanen duniya daga ƙasa aka yi mu ana rubutu baban mu Adam yace summa sa'anan idza antum sai ga ku basharun kun zama mutum mutane tantashuruna kuna wawwatsuwa sannan again kaje suratul fatir
sura ta 35 ita kuma daidai kan aya ta 11 sai Allah yake wallahu khalaqakum min turabin thumma min nutfatin thumma ja'alakum azwaja wama tahmilu min unsa wala tabu illa bi ilmihi wama yu'ammaru min mu'ammarin wala yunqasu min umrihi illa fi kitabin inna dhalika 'ala Allahi yasir kage yake wallahu khalaqakum min turabin Allah shine wanda ya halice ku min turabin daga ƙasa to kaga sannan kuma idan ka sake koma suratu Ghafir sura ta 40 daidai anan kuma daidai kan aya ta 67 nan sai Allah yace huwal ladzi khalaqakum min turabin thumma min nutfatin thumma min 'alaqatin thumma yukhrijukum tifla thumma litabghu ashuddakum thumma litakunu shuyukha wa minkum man yatawaffa min qablu walitabalugu ajalan musamman wala allakum ta'qiluna kaga nan ma wannan sai huwa da kika lakum min turabin Allah shine wanda ya halice ku min turabin daga ƙasa you know saboda haka ina ganin in aka kallaci waɗannan abubuwan zamu iya jan hankalin malamin mu ce ka canje tunaninka ko ka ga yawa mutane abinda kake nufi an halicci Isa daga ƙasa wato duk mutanen duniya asalin su daga ƙasa ne ga ayoyi nan mun kawo amma in ba haka ba in yace Isa shi kadai ne a cikin ƴaƴan Adam shi kadai ne aka yi da ƙasa ba gaskiya bane mu duk da muni aka yi amma asalin mu yace an kira shi da an tura shi kaga ba zai yi ba wannan gaskiya ne Alhaji Umar Malfashi Allah sarki na dauki maka lokaci na san kana karatu yanzu ina cikin jami'a ma a yanzu wallahi Ato kaga da Allah ka yi haƙuri no problem ba da wallahi ina sanin abokai na lauyoyi muna ta karatu wallahi kuwa ya exams alhamdulillah mun gode wa Allah kuma da Allah nagode sosai aji umar nagode a gaishe da kowa da kowa amin amin ya ci sosai salam yawa kuma da malam bele ina gaishe ka salam ina ga ansa ina gaishe kuma da Allah yawa lifa ina gajiya lafiya kamakallau ya gida ne lafiya kalau halifa ya gana gana alhamdulillahi muna ciki Allah sarki ana ta azumi ya kwari muna karatu ne muna tare da wani malami bawan Allah to yawa tambaya ne yake so mi to bismillah Allah ya kara sani akan abin da muka dan sani kalilan Allah ba mu san komai ba to Allah ya kara da mu abin da mu gani shin Abu Hurairah da yayi zama da manzon Allah sosai ko to ai da ke ka san mu mabiya alqur'ani ne shi kadai muka dauka littafin addini na'am idan ku shi kadai za a yi amfani da shi to ba ma sunan Abu Hurairah ta a cikin alqur'ani na'am amma idan mutum mai bin littattafan da ba na Allah bane kamar hadisan nan na su Buhari da Muslim da sauransu kada ji na'am idan ka bibiye su zaka tarar da cewar sun ce a cikin sahabbai ma shine wanda yayi rayuwa mafi karanci da annabi bai dade tare da annabi ba amma ya fi kowa yawan hadisai na'am to ka ji da abin yake a cikin littattafan nasu amma a qur'ani ba ma sunan sa magana ta gaskiya shi wannan wannan Buhari din nan Buhari bai taba ganin wanda yaga annabi Muhammadu ba ma Buhari ko bai taba ganin wanda yaga Annabi Muhammad ba shi mutumin ina ne wani gari ne da ake kira Bukhara kuma a cikin yankin Rasha yake a yau na'am na'am mutumin Rasha alhamdulillah kwarai kuwa alhamdulillah ka duba sahihul Bukhari mujalladi na farko akwai tarihin sa na bazatu Imamul Bukhari duk zaka ga wannan bayanin a ciki wannan gaskiya ne wannan haka yake to shi kenan sai mun sake kira insha Allah malam kenan yaya an gyara wancan abin nan din ne malam an gyara dan wato yanzu ya ga a shiga bari zan turo barin tambayi shi malam Aminu zan farko shi lamba ka sai turo maka da addressin na ya yawa ka ba mu tar lambar sa to shi kenan zan tura maka lambar sa shi ma zan tura masa lambar ka insha Allah amma ina dan iya samu yanzu ko malam yanzu ina tuki bari kina tsaya tukunna to shi kenan yawa to nagode Halifa yawa
dan Allah kadan yi hakuri kadan an sa mana wasu ƴan tambayoyi ne kalilan dan Allah ka yi hakuri mallam to ba damuwa fa damuwa haliba yawa muna tunanin qur'ani baya fassara qur'ani to waye ya faɗa haka eh ina tare da malamin da ya faɗa sannan ko tambayoyi da zai yi maka yana mu tambaya akai kake fitar da zakarka da shauransu da shauransu amma gashi ina so ana mana bayani mu dinga getin din ayoyin da ya kamata mu dudduba din gashi kai dai maka tambayoyi gashi zai maka dan tambayan da ya kamata yawa gashi kai maka akan haka Allah ya lairo salamun alaikum mallan ka wuni lafiya lafiya dau alhamdulillah ya kokari ya gida ya mutum zakka ne kidan tambaya ya ake fitar zakka a ya fara cewa wai kamar qur'ani baya fassara qur'ani wai eh shi qur'ani ba wai muna nufi bai fassara qur'ani ba wato muna nufi akwai inda yi kai dole shi ka daba hadisi don ka fassara shi ke gudani kamar me kenan menene hadisi musulmi kamar Allah ya ce wa aqimu salata wa a na ce da cikin hadisi din me kenan ban gane magana ta wani shiru kace wai sai an yi amfani da hadisi nace me kenan me ya shi hadisi din eh qur'ani ne ke fi ayoyin qur'ani kuke zan fassara eh in za a fassara su ba za su fassara ba kace sai an yi amfani da hadisi ko eh nace dan amfani da hadisi domin mu samu mu gane ayoyin qur'ani da kyau to me kenan shi hadisi din sai nace kamar inda Allah ka ce wa aqimus salata wa atuz zakat baka fahimce ni ba nace me kenan shi hadisi din me hadisi a ko mu dena hadisi a hadisi shine maganar da annabi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya faɗa to ai shi annabi qur'ani ya karantar ko bayan qur'ani ya karantar da wani abu madadi nawa ne kudin ka eh malam ina jin ka ce qur'ani ya karantar ai Allah ce wa atiullah wa ati ar-rasul ko wa ulil amri min qabl ina zuwa da Allah dawa amala kai afuwa ba muna ta damun ka fa wato dan magana da kai da kuka dan yanzu ya dan fara gam na ina tuki ne nazo checkpoint na sojoji haka ka gane sai na kashe yawa sanan nabi kuma na so ka zanki kudin ba wani yaro to shi amma yanzu na iya magana kalilan ko eh zamu iya kalilan dan ina yawa to shike da yawa da zai da ba kuna kan maganganu akwai dan tambayoyi da yake maga sai na kara maka bayani yake to ai ya gane shi sai malamin zane da shauransu shi ma yana so ya karu sosai yawa amma dai maka tambayoyi yawa ina so an aka gaya mana mun kuma sai mu dinga duba cikin alqur'ani akwai tambayoyi da yake so zai gashi akai maka dawo malam na'am wato da Allah tambaya ne kanka na ce menene hadisi sai nace maka hadisi shine maganar da ya fito bakin ma'aiki wanda ba qur'ani ba shine hadisi akwai aya da Allah ya faɗi haka kaman hadisi ko inda Allah ya ce hadisi shine maganar da ta fito daga bakin ma'aiki wacce ba qur'ani ba a akwai ayan da Allah ya ce ma kana la idza qada Allah wa rasuluhu amran an yaqula idza qada Allah na'am ai fa idza qada Allah wa rasuluhu amran na'am an yaqula lahum al-khiyaratu min amrihim ko na'am to me kenan bimana wato in dai Allah da manzonsa suka yanka hukunci da ku mu'minai da musulmai mu'minai maza da mu'minai mata wato ba ku da gadi wannan a cikin surat al-ahzab kenan sura ta 33 sai dai kanka yabwa 66 ka karanta ka gane ko na'am abin da ne nake ganewa din nan bimana wato in Allah ya yanka hukunci wato musulmai ba mu da wani zaba wato gaba da ku kama aikin Allah kai muna yi aka neman annabi kuma ya muna magana mu ne gaba kana annabi kuma mai aka da shi ne aka ne a bayin dana inda akwai tarin bayanin da kake min mala hello nace baka fahimce ni ba na'am nace ita wannan ayar da ka jawo na'am a suratul ahzab take sura ta 33 haka nan ne daidai kan aya ta 36 na'am haka yake haka nan ne to ai in ka kula tace wato bai dace ga mai imani namiji da mai imani mace haka ne idan Allah da ma'aikinsa suka yanke hukunci ba Allah amma kane da wani zabi nasu na kansu ko yawa haka ne mallam to kage yanzu mu gane ashe annabi Muhammad yana yin hukunci haka ne ko baka ba haka ne mallam to da me annabi yake yin hukunci in an je gurin sa da qur'ani madalla da qur'ani yake hukunci haka ne dan Allah yake wa anikum bainahum bima anzalallahu wala tattabi ahwa'ahum haka ne to tunda da alqur'ani annabi yake hukunci yanzu annabi baya nan mu da me ya kamata mu hukunci mu da aka ce mu koyi da annabi
abin da ya sa malam kamar akwai ayoyi da Allah ya yi shi dukule da babban zani ainihin wannan ayoyi da Aisha da hadisi ko in kawo wani aya kamar haka ka nuna mini ba haka bane kana ji to shi da ayan da Allah ce wa aqimus salata wa atu zakata akramaka Allah ka tafi zancen sallah kafin ka je zancen sallah ka fahimci cewa qur'ani babu wata aya da take a dukule tukunna ka gane na'am Allah ya ce ga wata aya ka kula da kyau yace ولقد أنزلنا إليك آيات بينات وما يكفر بها إلا الفاسقون بقرة سورة بيو آية تسعين ترى سورة بقرة بقرة أكنه آية تسعين ترى أكنه الله يشهد ولقد أنزلنا إليك من شنو يد موسى الله مسوق مك القرآن آيات بينات wato ayoyi ne wanda suka bayyana wato ba su aboye to kaga kai kuma kace wasu ayoyin a dunkule suke shi kuma Allah yake annabin Qur'ani bayyananu ne sannan abin da nake nufi kamar da Allah ce wa aqimus salata aka nace ka aje sallah ce wa mana zamu magana sallah in an jima yanzu mu yi magana akan Qur'ani bayyananne ne ba dunkulalle bane a bayyana ko wannan ake wannan aka nan da ko shakka da to in haka take sai ka janye bayanin ka da kake cewa wani ayan abin kulle take to na janye ai Hausa na ne ni ina nufi ne da ban gane ba sai da mun gama da hadisi haka abin da kake ba wai kaman ba sai ka gama da hadisi ba Qur'ani shi kadai ya ishe ka ka gane komai to mana shi da ka raba aqimus salata wa atuz zakata to fasara me kenan ne na fahimta cewa Allah ce wa aqimus salata murshid da sallah wa atu zakata ma bada zakka baka fahimci wannan ayar ba ban fahimci ba nan to madalla da yace ku tsaye da sallah as-salatu shi addu'a addu'a ko haka nan ne haka ne haka ne Allah yana son ka tsaye da addu'a ka rika yin addu'a ko kware kuwa to sai yace da farko in zaka yi addu'a a sura ta 5 al-maida aya ta 6 sai yace يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين. كاريكوا. نشدن يا أيها الذين آمنوا. نعم. يا أخوان دسكي إيماني. تعالى إذا قمتم كوكا تاشي إلى الصلاة زوا دا صلى الدعاء نعم. فاغسلوا وجوهكم. دا هو سنة كنا. موان كوتكمو. كنا مي الله يتي أفار وانكوا. أدوالنا كنا. Eh me yace a fara wankewa zai alwala fuska kai kuma me kake fara wankewa haka ne an dora shi ga fara wankewa kai ma fuska kake fara hannuna nake fara wankewa baba kaga ba kaga baka yadda Allah yake ba kenan ko a'a ai ina zo kai wurin dawo wannan farilla kenan a'a ai farillan kai ka fada shi Allah bai ce farilla ba shi dai yace in za kai sallah ka wanke fuska ka ko haka ne kenan idan mai imani ne me ya kamata ya fara wankewa wato ya fara wanke fuskarsa yawa to shine zaka gane cewa masu bin hadisi ba masu imani bane kenan tunda masu imani Allah ya ce su fara wanke fuska haka ne ko ba ta bane ba don Allah atadanni yawa sai ce da hannu zuwa kuma gwiwar hannu abu na uku su kai abu na hudu su wanke kafa zuwa idan sa ko atadanni malam masu imani in zaki alwala abu guda hudu suke yi ko ba haka ba to atadanni malam to kai ma ka rika yin haka dan ka zama cikin masu imani ta ajiye wancan wacce ake share ruwa a hanci ake kwakwale kunne ta ajiye ta ba ta Allah bace ba Allah ne yace ai ba kuma ba annabi Muhammadu ne yace ai ba a'a to ya ji malam eh ba shi yace ba in kuma kace shi annabi Muhammadu ne yace ai haka kana ganin annabi Muhammadu Allah ya ce masa in za a yi alwala a fara wanke fuska idan wannan ba Allah ya fadi mishi da wace idan kumshi ila salati malam akramak Allah to malam to wa aqimus salata nan fa ai ba mu yo aqimus salata mun gama da alwala ne ba sai an gama alwala ake yin sallah ba to na gane magana ka tauri alwala yanzu malam na gane ka gane cewa yadda kake yi ba daidai bane ko dai ne to ai malam ai wanda kake ma ai ya zuwa kai na zo ki kuma yi wanda kake kuma yi ne shi inda ma ce wacce kake yi dai ba haka Allah yake ai ba to na ji malam na yadda wacce na gaya maka ita ce wacce Allah yace ayi dan haka ina jin hankali ka koma yin wacce Allah yace kuma annabi Muhammadu ne ya koyar da wannan ayan ko ba shi ya kawo ayan ba haka nan ne kuma shi ne imani ko ba mai imani bane kwarai kuwa karshe imani to tunda kaga mai imani ashe haka yake yi shi ma ko
haka zanje mana to dan haka kai koyi da annabi ka rika yin irin wannan to na ji mana to idan mun samu mun yi alwala sai mu tashi tsaye ko in za mu sallah Allah yace akalli al-qibla dan yace wa min haythu kharajta fa walli wajhaka shatr al-masjid al-harami ko haka ne ko shaka babu sai mu kalli al-qibla mun yi tsaye ko la mun dan muna yi shigidi mana eh dama ko ne yi wannan to idan za a yi sallah to bayan ka kalli al-qibla sai Allah yake kad aflaha man tazakka na'am hakika ya ci nasara shi wanda ya tsarkaka haka ne wa zakara isma rabbihi tsalla ya ambaci sunan Allah fa salla yayi sallah yayi sallah ashe za ka yi sallah sunan wa zaka ambata sunan Allah kai ko kaga ba sunan Allah kawai kake ambata ba sunan wa nake ambata mana cewa kake ashhadu an la ilaha illa Allah ashhadu anna muhammadar rasulullah ko ba kake cewa ba haka duke fadi kaga kana sunan Allah da sunan annabi muhammadu ko ba gaskiya ba haka nan da wala shi kuma Allah ya ce wa annal masajida lillahi masallatai na Allah ne falata da umma Allah a hada haka ne me kenan kin sallatai na Allah ne ba mu kira sunan wani mu hada da ba mu kira sunan wani mu hada da na Allah ko na'am amma kai kana hadawa da sunan annabi muhammadu ba eh kuma kaga shi Allah ya ce kar a hada ba a kira sunan wani kowaye a hada kai kuma kana hada kaga anan ma ka saba wa Allah ko ba haka ba Na ji akai baka nayi ai so muke din mu gyara dan haka dani da kai duk muna kuskure mu gyara mu rika yin daidai din ko ba haka ba kurai to kawai ka abaci sunan Allah shi kadai ka kama sallah bismillahir rahmanir rahim kawai ka kama sallah ba wani hayya ala salati ko wani kadai kamar salati ba inda Allah yake a faɗi haka na ji akai baka nayi to yayin da kai bismillah ka abaci sunan Allah sai ka kama as-salat addu'a kenan to a tsaye ita addu'a in kana yi kar ka bayyana kuma kar ka koyi to ka san ku kuna bayyanawa da daddare ku koye da rana ko da rana aka danne ko shi ta bawo Allah ya ce wala tajhar bi salatika wala tuqatid biha wa bitajiba da zalika sabila ko aka danne a suratul isra'i ko ba gaskiya ba aka danne aka danne to fasara mun da Allah ya ce wala tajhar bi salatika me kenan wato kan jahara da karatuna kan bari fito fili har ya to amma kai amma shi kama kuna sawa da magariba da isha da asuba ko ba kai haka ne da muna kida shi so to isra na aya nawa kenan aya ta 109 haka ne kana ji ko ina ji ta idan kuka bayyana da daddare kun saba wa wannan ayar ko ba gaskiya ba to in dai kuka yi shi a zafar kuma fa ka gane dai kuna saba wa fa Allah gurin bayyana karatu da magariba da isha da sallar asuba wato dai ko magariba da asuba ma mai shi a cerce a za mu je dai da yace kar a bayyana sai kuma yace wala tuqatit biha me kenan malam dai yayi tambaya ko magama dai karatun tukunna da yace wala tajhar bi salatika yace wala tuqatit biha me kenan wala tuqatit biha na'am me kenan wala tuqatit biha eh wato shi ma kan yi munajati a cikin kar ka boye na'am amma kuna boyewa da azhar da la'akar da la'akar eh aga nan ma kun saba wa Allah haka ne to haka ne mana a ba to haka ne ba kawai haka ne a haka ne haka da ai ina jin kamar haka ne to shi ma sai ku gyara ku daina boyewa to ya za a yi in kuma da ayan sai Allah ya ce wabu taji baina zalika sabila ne kenan to wato mu nemi takadun wayannan din duka mu nemi hanya wato hanyar shari'a wato kar ku bayyana kar ku koye ko eh sai ku yi kadan ne kus kadan kadan haka ko haka nan ne to haka zaka rika yi malam haka Allah ya ce ai haka annabi Muhammad ya sallolin biyar duka eh sallolin dai duka wanda Allah ya ce ai to sai mu je gaba kuma ko to daga nan tsaye in kai gama addu'o'inka sai ka durkusa ruku'u kenan sai kai sujada ka sa goshinka a ƙasa haka dai kaga haka annabi zakari yayi haka annabi dauda yayi haka annabi ibrahim yayi haka duk annabawa suka yi haka annabi muhammadu ma yi to malam na gama suna zan zana wanda ka fadin ga to akwai tambaya kadan da nake so in yi to Allah ya sani sani wato akwai littafin da ake ce ma sifatu salatin nabi na san shi mai koren bango ka minat takbiri ila tasalimi ka annaka taraha yawa na imamu albani nasiruddin albani ba albani yawa shine imamu amma wannan littafi kun mun karanta shi da mun ga
akwai sabon kadan da abubuwan da ka sani eh ai shi wannan kakkula magana ce ba ta Allah ba ta Nasiru Din Albani ce wannan kuma da na gaya maka ta Allah ce wace zaka dauka Allah ta Allah da ta Nasiru Din Albani wace ya kamata a dauka dole da Allah da dauka to sai mu ajiye wa Nasiru Din Albani kayan sa mu dauna Allah ta'ala to akrama kallon ya muke fidda zakka shi da aka yanzu malam mun gama da sallah to sallah zan kan sallah ka bismillah annashi an yi musu salata a sauran mu akai musu salata shine ku tsaya da sallah to yadda kaga an karanta ta dinnan to haka zaka ruka yi kima to ya da mun sallah an zafar raka nawa ba gashi mun gama ba zaka tsaya kai addu'o'i karka bayyana karka boye in ka gama ka duku saka eh na abu wannan haka ne in ka sujjara ka gama na'am shikenan ka gama sallah kenan Raka guda mana? A'a, tsayawa daya, tsayawa guda, ruku'u guda, sujada guda, shikenan ka gama sallah. Sai azafaran kenan. Kowace ma haka Allah ya ce ai. Akramakallahu. Wannan sauki da kuka wurin ka akramakallahu sallallahu da sauki. A to ai dama addinin na musulunci ka san Allah ya ce fa inna ma yassarnahu bi lisanika. Haka ne malam, a suratul Maryam aya ta 98. 78. Fa inna ma yassarnahu bi lisanika litubashshira bil muttaqin wa tunzira bihi qauman ludda. Haka nan ne. Yawwa. Wato sallolin duka tun abin da kama asuba an luce duraka ɗaya ne. Ba ma raka'a ake ba, tsayuwa ɗaya sujada ɗaya ake yi. Iko Allah, akan makallawa, na gode. Yawwa. Na gode, Allah kare fasaha, Allah kare ilimi. To amin, Allah shi mukim. Na gode, malam. Kuke ne a nan Ghana abin da gaji kuke. Amma malam batun zakkan shi baka ba ba bayanta. Eh, zakka duk sanda ka samu kuɗi ko ka ƙaru sai ka cire wani abu ka bayar. Wata shi mabe da kima ko da adadi? Ya ce wa an fi kuci sabilillahi ku ciyar kan hanyar Allah. Wala tulqu aydikum ila tahluka. Kar ku lalle haluka. Yawa kar ku jefa kawunan ku cikin halaka. Ya ce sun halaka. Na'am. Wa ahsinu ku kyautata inna Allaha yuhibbul muhsinina. Ko? Yuhibbul muhsinina. Na'am. Wurin bayarwar ka kyautata. Wani sura kenan? Suratul Baqara ce sura ta 2. Shi ma suratul Baqara. Eh a cikin izu na 58 izin sa ya kulu sufaha'u. Idi kan aya ta 192. Haka nan ne aka yi makallawa. Yawwa, to wannan haka ne. Ita shi zakkan shi da kima kenan da na kudi na karu kamar shi cire wani abu kadan in ba da sadaka. Kwarai da gaske haka yake. Malam nagode. Nagode kwarai. Nace a wannan gari kuke ne a nan Ghana? Wallahi mu muna cikin birnin Accra. Okay, Accra babban birnin kenan na Ghana ko? Na'am, haka nan ne malam. Ya sunan babban malamin nawa? Sunada Ibrahim Abdulhamid. Malam Ibrahim Abdulhamid. To a'azzakum Allah. Abdulhamid. Ne can Zaitura ne karatu jami'at Zaitura daga Tunis. To jami'at Zaitun dake Tunisia? Na'am, na'am, wurin da karatu. To alhamdulillah, Allah ta'ala ya kara gane da mu abinda bamu gane ba. Ame ame, nagode kwarai malam, nagode kwarai. Madalla, nagode kwarai. Yawwa. Nagode ga malam. To. To akrawa kallahu. Salam. To Allah Allah saka da alheri, nagode malam. Sai mun saki kira, zan bashi number din kuma Allah ya biya ki a bashi. Insha Allah, da samu nasara kuma Allah da insha Allah, insha Allah. Yawwa. Wallahi malam, muna so mu ga wannan video din nan naka malam. Eh wannan na ga amma da ka shiga cikin Google in ka sa suna ma za ka ji. Yawwa, cikin Google ko? Sunan da Faransa bayan na fa Idris Bello Kano ko? Eh, in ka saka Saleh Idris Bello Kano sai ka sa Hausa debate. Eh eh, yawwa barka ya sa yawwa. Idris Bello ko? Saleh Idris Bello sai ka sa Saleh. Saleh Idris Bello. Saleh. Saleh. Ah, Saleh. Eh, Saleh. Idris Bello. Okay. Bello. Na'am. Sai ka sa Hausa debate ko ka sa Qur'an alone. Qur'an alone. Sala Idris Bello Qur'an alone. Yawwa. Sai ka sa Hausa. Hausa. Sai ka sa Kano Nigeria. Kano Nigeria. Yawwa. Sai ku sa a Google. Sai ka sa a Google. Ka iya sa video ma ko ka sa movies. Za ka ga mukabalan mu na video. Da ke Google ko video. A cikin Google za ka sa. Okay. To insha Allah. Salamu alaikum. Good insha Allah. Ala ina wana wala lafiya kana wallahi ka tashi lafiya
Alhamdulillah ya kokari. Lafiya. Kala wallahi ya gida ya iyali kuma. Alhamdulillah mallan soli ban dai take ta kike ko ka dan kwanta. Eh da jiya da daddare ka kira lokacin na kwanta mallan na da a gaje to azin sabo kuma da ni kira ni sita. Sai da sabo mun ga mun ko ne ta to wurin nan ta roka. Allah sarki. Sannan ya iyali ya kokari. Lafiya. Kala wallahi ya kowa da kowa. Alhamdulillah mallan. Ya ma wata ƴar tambaci abun ya dan abun da nake barin dan ba mu ji abin yadda ya kare Allah sarki maganar wahalar addu'a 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 Allah shi addu'a malam tana iya canza wani abu wanda Allah ya zai samu don koko a ya abun yake ne to ka san akwai abubuwa da dama dangane da yadda al'amari yake tunanin cewar wato Allah ya rubuta ya hukunta wani abu zai samu mutum eh wannan tunani ya kuma sai abu zai iya kaucewa da sauran shi eh sai a ce addu'a ta canja ko eh yadda abu yake aishi Allah malam Ahmad Sani wato ba wai yanzu ya rubuta dama san ya kaddara cewa yau din nan zamu waya da kai ba ko kuma yau din nan ungoji za ta yi cin cibi ko yau din nan wani zai mutu ka gane yadda magana take shi da kaje yana cewa duk abin da ma asaba min musibatu duk wani abu da zai samu na musiba arge a doron kasa wala shi an fushi kun ko a karan kanku sai yake cewa ba zai samu din ba illa fi kitabin fa sai wannan abun yana nan a littafi min kabari annabra'aha tun kafin ma a kera ita halittar duniya abun yana nan rubuce a cikin littafi sai su suke cewa wannan littafin shine littafin kudura ne ko irada ko kaddara ko lawul mahfuz da yana to maganar ta gaskiya ba abin da ake faɗi ba kenan suratul hadid ce sura 20 aya 57 aya 20 ma asaba ba abin da zai samu min musibatin nan musiba fil ardi man duran kasa wala fi anfusikum ko a karan kanku ma'ana illa fi kitabin face yana cikin littafi min qabli annabara a hatin kan akira duniyar inna zalika ala Allah yasiru haka din abin ne sauki a gurin Allah da kai da ta fa alama fa ta kun wala ta farhu bima ataku kada ku bace ki akan abin da ya kubuce muku kuma kada ku alfahari akan abin da Allah ya baku wallahu la yuhibbu kullu mukhtalin fakhur Allah ba ya san dukkan mai shishi wanda yake mai fariya to wannan ne ji abin da Allah yake cewa fa sai yana rubuta cikin littafi ai alqur'ani ne ma'ana ai ya faɗa yake ma asabaka min hasanatin saminallahi wa ma asabaka min sayyi'atin fa to ai tun da ya faɗa haka din cewa duk abin da ya same ka mai kyau daga Allah ne abin da ya same ka mummuna kuma daga gare ka ne to kaga ashe ga shi na rubuta ashe a cikin littafin ka gane to tun da ga shi nan aya 79 a cikin sunanta misali ma asabaka min hasanatin fa minallah wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsika wa arsalnaka lin-nasi rasulan wa kafa billahi shahida ashe yanzu idan musifa ta zo sai na iya yiwuwa ni na ja kaina sun ta same ni ko kuma wani ne ya jawo min amma ba za a dora wa Allah alhakin hakan ba to tun da Allah ya rubuta haka a littafi ashe yayin da mace ta samu ciki tana nan tare ni cikin nan tsawon wata tara ta zo haihuwa kuma sai dan ya mutu ko sai ta fari har wannan ai musiba ce eh musiba ce to shin dama can Allah ya rubuta in za ka haihu dan zai mutu Allah ya rubuta musiba an ta same ka kai ka je akan ka kori ne ji akan ka ba wai lissafo su zai ta yi da tun cike ka karayar arziki da gobara kowane irin abu na bakin ciki in ya same ka kai ka je akan ka kori ne ji maka to kaga kenan a rubuce ta cikin littafi yayin da wannan mace za ta yi fari in aka bi abin a hankula san da ta dauki cikin wataƙila akwai abubuwan da bai kamata ta ci ba ta ci wataƙila mijinta yana bata mata rai tana bakin ciki wannan abin ya shafi dan yayin da ake kera halittarta to ire-iren waɗannan abubuwan da za su samu mutum na musifa addu'a tana kautar da su
tana canja su in aka roki Allah sai Allah ya kuwa yadda kan mutun ya gane kai da kaza ya kamata in yi bari in fasa kaza sannan kuma neman dacewa akwai abubuwa na rayuwa wanda kai ka jahilce su wataƙila gobe za ka yi tafiya kuma a daidai lokacin da za ka yi tafiyar waya sunan wataƙila ƴan fashi za su tara hanya in ka tafi ƙarfe 8 dab da za ka je gurin 10 na dare ya yi kuma su ɗin dab da 10 na dare za su fashe a gurin kai kuma ka roƙi Allah ya tsare ka sai ka ga ya sa ko ka taka kusa a motar ka kai faci facin da za a yi ya sa ka yi delay kan ka je sun yi abin da za su yi sun tafi kaga wannan addu'a ce baka san me zai faru ba in ka roƙi Allah sai ya kawo wani dalili kaga ne dan ya kare afkuwar wancan abin ko kuma a kasuwa kayo odar kaya ka kasa ka roƙi Allah ya kawo yadda za ka samu sauƙin sayar da kayanka a kan lokaci da sauransu wataƙila akwai matar wani babban mutum tana son ta zo ta sai kusan rabin kayan naka gaba ɗaya irin kayan take so sosai Allah ya amfani da addu'ar da kai yadda zai iya karkato da tunaninsa zuwa ga shagonka ta zo ta sai kayan ma'ana addu'a shi ne addu'a na iya canja abinda zai iya afkuwa idan an bulayi iri kaza da hanya iri kaza amma ba wai dama rubuce ike a rubuce wani lauyi ma ku cewa za ka taka kafa sau kaza za ka shaki numfashi sau kaza a yanzu nan inda za ka ɗauko kaza in ka danne ta kayanka ba za ta mutu ba to in ka take ta kuma fa ba za ta yanke ta ba in ka yanka ta ba an rubuta cewa a wannan ranar dama za ta mutu ba abin da ke rubuce shi ne ba kaza ba duk abu mai rai aka yanka wuyan za aka raba wannan jijiyar to zai mutu ko yau ko gobe shi isa an ka kula a al-imrana aya 144 ay Allah yace wa ma muhammadun illa rasulun ka dukkan lakin qabla rusul anan muhammadu bai ba ma'aiki ba kowa bane face ma'aiki wanda ka dukkan lakin qabla rusul ma'aika sun wuce kafin shi sai ce afadin mata yanzu idan ya mutu shi Allah Muhammadu haka ne sai ce aukutina ko kuma aka kashe shi yanzu wannan abubuwan guda biyu ne suke nuna a yata mutuwa da kisa kuma waye zai yi mutum a'a ka ji ba wa ma Muhammadu illa ya yi ulun kadi karadin kabali da rusul afadin mata aukutina in ya mutu ko aka kashe shi ciwo kenan shi Muhammadu to kaga anan mai tunani sai farka to kaga haka anan Muhammadu babu garantin mutuwa zai yi ko kashe shi za a yi shi kansa Allah kenan bai da garantin annan Muhammadu ko mutuwa zai ko kashe shi za a yi tunda ya raba mana biyu sai dai yanda alamar ya kasance yawa amma ba wai Allah ya rubuta a lawil mahfuz cewa annan Muhammadu zai mutu a Madina akan gadon matarsa ba babu nan illa idan kaje in ba a samu wato tsautsayi wani ya kashe shi ko shi ya kasa kansa ba to lalle zai yi kufa ya yi almautu haka ne in kuma aka samu tsautsayi na wani ya kashe shi ko ya kasa kansa to alkatalu ce za ta yi to kaga wannan yana ƙara nuna wannan ƙaddarar da suke tunani babu ita ita ƙaddarar asalinta shi ne an rubuta idan yanzu aka yi kaza kaza zai faru in an kaza kaza zai faru amma ba wai kowane mutum an rubuta zai sha numfashi sau kaza zai taka kafa sau kaza zai samu naira kaza ran kaza dan kaza ko na kaza ta yi fari ran kawai da nasara da asara guda biyu nan Allah ya faɗi yadda ake samuwa da haka in ka bi layin da za nasara za ta same ka za ta same ka in ka bi layin da asara za ta same ka za ta same ka amma addu'a na canja waɗannan abubuwan guda biyu da nasara da asara canja sun kuma ba wai an canja kaddara ba ne haka ka fuskanci yadda abin yake na gane ya daga tumala to in sha Allah haka abin yake mala yake nan dai mu dage don mu sanu ko Allah da duk kowane irin abu al'amari muke ji muke tsoro ko kawai da rubun Allah kai to ai baka san wani abu ba idan muka dauki wancan layin bari mu baka misalai guda biyu da ya kamata su zauna maka a kwakwalwa na'am Annabi Zakariya na'am babu wani contractual agreement wata yarjejeniya ko alkawari da suka yi da Allah cewa
cewa sai ya tsufa tukunsan za a bashi sannan zai haihu gaskiya ne amma ya tsufa inni wa hanal azmu minni wa ta'ala ra'atu shayba sannan na biyu matar ta akira ce ba ta haihuwa kwata kwata juya ce ka ji wannan to tare da wannan abubuwan guda biyu sannan shi ba dan Allah bane tunda Allah bai da ta ba kani bane Allah bai da wani dangi da ta tsawo wannan guda uku ba wata dangantaka a tsakaninka da Allah da tauce kawai bawon Allah ne kamar yadda kowa yake bawon Allah halitta ba ta ce sannan gashi ya tsufa sannan na uku ma gaba ta haihuwa kaga da ni da kai da likitoci da sauran mutanen duniya har da zakariyan da matarsa duka iya abun da za mu yarda mu nutsu mu gane shi ne zakariya zai mutu ba da ba zai haihu ba gaskiya ne sunan haihuwar annabi zakariya a gurin mu impossible haka haka ne ma da iro ke Allah sai Allah ya ce wa atlahana lahu zawjuhu a suratul anjali yace Allah habli rabbi habli min ladunka zuriyatan tayyibatan innaka sami'ud du'a'i a ali imran aya 30 da ta aya 38 to bi shi Allah ka ban zuriya tsarkakakkiya kuma yake kai ne jin addu'a ne wannan gaskiya shi dan ne imani da ban gaskiya da yadda da cewa Allah a gurin sa babu wani abu impossible Allah yana iya canja sama ta koma ƙasa ƙasa ta koma sama ba a fushi ga Allah to roƙon da yi da tsabar yadda da nutsuwa da Allah din ba tare da yayi shakka ko kokonto ko tantama ko ta ba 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 eh ga shi ma ta tayi eh hadda conditions ma ya sa wa Allah dan ko shi din kaga ba sai a bashi kawai abun haihuwa ba kaga zuriya yake ko eh da yake zuriya Allah zai bashi ya bashi amma a suratu maryama sai ibada condition ne na zuriyar da yake so ya nuna ma Allah zuriyar da nake so fa ba mace nake nema ba namiji nake so a cikin sura ta abin nan suratu maryama din aya 5 yace wa innikul mawaliya min waradi wa kana kimra an hakiran fa habli lil dunka sai ce waliya majibanci magaji namiji ya rishi ni da ce ta rishi ni da zaka gaje ni zace ya rishi ni shi kan ka ji namiji ne namiji ke yi kuma abu na biyu ya rishi ni yaron ya zama zai gaje ni kenan kaga karma yaron ya yi kwalara ko ciwon hakori ya mutu tun yana yaro a sharri sai ya girma kuma in ya girma sai ya gaje ni wa ya rishi min ali yaquba ya gaji iyalan yaquba waje alhurab bi rabbiya condition na gaba kuma Allah ka sanya yaron nan ya zama to rabbiya yardaje kai da shi kaji ba shi ke roƙo amma shi ke faɗa irin abin da kike so a yi masa kuma ayar da sai Allah ya ce ya zakariya inna nubashiruka bi gulamin kisu hu ya haya lam yaj Allah min qabl samiya kaji wannan haka ne mallam misali na biyu annabi Musa lokacin da yaje karɓo bani Isra'ila Allah ne shi da shi an asir bi ibadi kai tafiyar kafa da bayina lailan da daddare innakum musabquna amma fa ku waɗanda za a bi ya karɓo su suka gudu san da suka je bakin teku teku ba ka iya ganin ƙarshen ta suna zuwa gurin kuma kala fala matara asirci a tani annabi Musa da rundunarsa a gefe guda can kuma Fir'auna da rundunarsa a gefe guda sara asirci a tani su biyun suka ga juna gaba kura baya ta yaki gaba teku bayan rundunar Fir'auna kala ashabu Musa sai mutanen annabi Musa suka ce inna la mudrakuna lalle mu waɗanda aka riska ne a iya duniya a lokacin iya abin da kowa zai gane shine an kama su annabi Musa ko ba ka ba haka ne malama tawa da karshi da mulki irin na Fir'auna da rundunar sa kuma ga mu ga ku kuma ce ku ce a gaban ku za ku fada ruwa ku mutu ne kenan amma kasa abin da annabi Musa ya ce kala ce kalla ba haka ba ne shi bai yarda an kama su ba wato yanzu abu ya taho na bala'i ga shi kowa ya gan shi ya taho tsananin nutsuwarka da imaninka da Allah zai saka ce wannan bala'i ba zai same ni ba dan in ka roƙi Allah ka san zai iya canja wannan bala'in ko idan mai alheri a gare ka ko kuma ya kauce daga barin samun ka kaga fa wa sai addu'a kenan
yace Allah ba haka bane yace inna ma'ira fi tare da ni akwai mai rinuna fa ya hadini zai shiyar da ni ma'ana zai nuna min yadda za a je ce makin zai kawo mafita Allah ya ce da kike ku da sandarsa in ka kula sandan nan ni da kai zamu yadda ba za ta kai tsawon falwaya ba ba raba tekun ba akwai abin da yafi raba tekun ba mamaki shine inda an bar tekun a rabe aka ce su shiga in sun shiga dokunan su ba za su iya tafiya ba dan tabo ne a kasa ko ba kawa haka ne wallahi malam amma sai Allah yace fadrib lahum tariqan fil bahri ya basa tariqan hanyar fil bahri a cikin tekun sai ta zama ya basa busasshiya suka taka tiryan tiryan kamar da kake taka san daurin kasa suka shiga sanda suka gangara suka je tsakiya Fir'auna sun zo bakin gaba sanda suka fara yin hawa za su haura can su kuma Fir'auna sun fara shigowa sanda suka haura can suka fita gaba suka hawa sun je tsakiya sai Allah ya shigo ne haji kaga wannan yana karo na tawa irin ta addu'a da yadda da Allah dan haka ne wal abin da ka san sunan sa impossible abin da ba zai yi ba to a gurin ka yake impossible ba a gurin Allah ba a gurin Allah yake possible in ka koma aya 186 a bakara cikin irin sai kulu Allah ya ce idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib nabi idan bayina suka tambaye ka dangane da ni to ni a kusa nake ujibu da'awat ad-da'i ina ansa addu'a mai addu'a idza da'ani in ya roke ni to tunda Allah ya alƙawarin an roke shi yana ansawa sai in ka roke Allah bai ansa ba akwai matsala baka roka yadda yake ba yadda yake kai roƙon na farko idza da'ani suka kira ni yace falle jibuli sai an ta kira na kai dinka an ta kiran Allah ka yadda ba ni yi shi shi na ka buli ta tun sa sau da kafa abinda isa ka kana yi abinda yana ka kana hanwa domin wanda yake kafir cewa Allah Allah ya ce wa ma du'aul kafirin illa fi dalal amma kai baka zama kafiri ba mai imani ne sai ka yadda da qur'ani kana bin dokokin Allah ya ji shi fa mataki na gaba ce shi wani ummi ji kuma su ba da gaskiya da ni kai zaman to ka yi imani ka nusu ka sa a ranka lalle Allah a gurin sa babu impossible duk abin da Allah ya faɗa zai yi kuma duk abin da ba zai yi ba a gurin ka to mai yiwa ne a gurin Allah a ga wannan wani ummi ji yake la Allah mun yi su ne sai su shuru ma'ana sai su samu biyan bukata ba wani abu da za a ce ya gagara Allah ya faɗa fil ardi wala fi sama ko a sama ko a ƙasa ba abin da za a ce ya gagara Allah waɗannan abubuwan su ne abin da ya kamata mu kula da su addu'a tana canja dukkan abin da kwakwalwar ɗan adam ke iya ganin sa daidai na ba daidai ba addu'a na iya canja duk abin da kwakwalwar ɗan adam take iya ganin sa ba daidai ba ya zama daidai addu'a fa abin da za ta iya kawai dai a samu ingredients a samu factors waɗannan abubuwan da suke taimaka ma addu'a waɗanda su ne na farko yadda da Allah 100% da kuma miƙa masa al'amari da yadda da cewar ba abin da iga gare shi sannan sai abu na gaba ya ce ilaihi yas'adul kalimu tayyib kalma mai kyau zuwa ga Allah take tafiya to amma ita kalma mai kyau din addu'a in kai za ta je gurin Allah amma fa sai kala da kai yace wal amalu salihu yarfa'u ayyuka na kwarai kuma suke daga wannan kalmar in kai addu'a to ka bita da ayyuka na kwarai misali yanzu ba za ka ce Allah ya yalwata maka ya buɗa maka hanyar samu a kasuwar ka ba kuma ya zaman to ka sani kasuwar ku kwastomomi da wuri suke zuwa karfe 8:30 an gama cin kasuwa kai kuma sai 12 za ka rika fita kaga ba kai wal amalu salihu yarfa'u ba in kai addu'ar kuma sai ka bi matakan da Allah ya shimfiɗa da ake bi gurin cimma wannan nasara ka roki Allah kuma kana da masaniya kasuwar ku ta wuri ce ki karka fita da wuri ka sani cewa abin da kai ka dan kara ne naira biyu uku
wancan naira 40-40 yake siyarwa sai kuma in ka siya naira 37 ka samu alheri. Sai rage kai sauki ka zama mai farfarar da customer mai kyautata musu mai yin raha mai yi duka factors nan wanda duka mun samu labarin su a Qur'ani yadda za ka shimfiɗa rayuwar ka cikin. Kai addu'a kuma ka yi fafutuka gurin neman wannan addu'a ta tabbata wallahi ba abin da Allah bai canza shi ba a rayuwa. Waɗannan su ne abubuwan da din aka dubi an za ka ga haka ke karantarwa. Allah ta Allah ya tsare mu Allah.